Assalamu alaikum. Yan uwa barkanku da wannan lokaci da fatan kowa na lafiya yana cikin ƙoshin lafiya. Allah sa haka. To kamar yadda muka saba kawo muku da fina-finanmu a har kullum. To dan uwa idan yau ne farkon ziyarta ka wannan channel namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗora da sabbin fina-finanmu za ka same su a kan lokaci. To kamar da muka saba kawo muku da fina-finanmu a har kullum yau gashi mun fito muku da wani shahararren fim wanda ake ce ma Rikidadde. Wannan fim ɗin da kuke gani za mu ajiye muku link ɗinsa ta yadda za ku dinga samun damar kallonsa. Dan uwa ka ci gaba da bibiyar mu ta yadda idan mun ɗora da sabbin fina-finanmu za ka same su a kowane lokaci. Wannan fim ɗin da kuke gani za mu ajiye muku makullan sirrinsa ta yadda za ku samu damar kallonsa guda 8.